ga wata can dan mala yari ya karbo na wayoyin da ke an so wayoyin ta ko ke kawo wayoyin nan ninki. Kai ni zaka ce in baka waya? Ga wasa da kai ne. Achikaratu zo wannan shege ce. Zo. Ta mare ni ne shege ce. Wayoyin nan. Raina hankali da sai kukula muke ciki. Yanzu nan ba. Mu ce ki babgun nan. Mu je kai. Waya jama'a. Zo. Za ka yi. Ka san me? Kaga muna kusa da makabarta ne. Yanzu wata rana mu ne a kwance a wajen nan, ka gane? Har na ji wani imani ya shigo ni ne kawai ba ta wayoyinta ta waye. Ba ta kawai ta waye duk da ta mare ni na yafe. Ka yafe? Na yafe. Kaga muna kusa da makabarta kuma yau Juma'a gashi. Tashi ki waye. Amma buga muna fara kawai. To kai a dinga yi ana dubawa mana. Amma haka ne wallahi.